ki bani damar yin ambatuwa. Sari sari biki zuciyar da ra'ayinta da kwari kwari ke ma kin sani ina son ki da gaskiya dama zaki bani dan da juriya ni na san ka duniya zalai ikirari buri na ka bani sokar da kamin na gore daga ni har ka kaga soyayya ce matsari shi ma dan rabo ba soyayya ne gaskiya indai za mu tsawaki hanya ne kai kirkitani min tafarin cikin da ba na yi mai ma'auni wanda yake bidar ganin soto zo ya gani fata na saniyar da ki gaba daya ba a sauye so bare ai masa zamiya baki na mugul mata masu shirin shiga tsakani na mubazata dan na san da ni a raina kina gazgata kai ne fassarar mafarki na gaba daya na gode da jin kalaman ki masoyiya dama za ka bani damar yin ambaton.